shiga YouTube ku yi searching ɗin Sarkin Baka TV, sai ku danna mana alamar subscribe. Da zarar fim ɗin ya fito za a dinga sanar da ku. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta sanarwa. Sannan duk bidiyon da ya ma ka danna mai alamar like. Mun gode. Wancan ba na jakin yaran bane wannan wanda yake siya kalamun da muke gani shine zai zo gurin da muke zuwa. Shine nan ai. Shine mana. Wannan inda muke zuwa nan yake zuwa ka ce mu ba ma celebrities bane. Wallahi Allah. Kuma nan yake zuwa. Wallahi abun nan. Dari 450? Okay, to shi kenan ba. Ba mai dala bane? Harin sai Allah shi ne, dan ba sai na je. Na rantse da Allah na ina neman wallahi ina gida. Na ganka a comment, na ganka a series. Wallahi wannan ko ina sun zage. Wallahi dan kai na shigo birnin nan fa. Kawai na zo ne saboda kai wallahi kawai ganka. Ba dala ta dala ta wa dala ta kuma mata ta wallahi Allah Musa nake saboda Allah Musa nake so Allah so yake dukkan fuka gurin Allah gayin da dukkan tuko su yani ka fi ka wuce su sai mai dala ya haka zai rame wannan haka yake so yace mu da mu ganin mu ne ba ne dan kawai ne bai sani bane dala ta wani aiki ne komai ni ganin ka ne wallahi kwana na uku a gurin Allah wallahi ba shi ke nan godiya nake su bari na zo na kai kenan ba wadala amma ji mana wani abu ne kuma na dawa wai abin da nake da nema kana ganin san tabar zaki kake nufi ke gane mana ya ake ya ake nake ma ake ga mana Allah kana da dala wallahi sai ka bani wala wallahi sai ka bani dan yi ban san ma komai ma gaba yana laisi ka bani Allah kuma wannan 20 naira ce 20 naira kana ina Allah ya sa Allah ya kare mu da muke alƙawarin ma 1 piece kaga
in ka je ka ce da Lil Sharif saura shi wallahi saura Lil Sharif ina shirin din ma na rage ko da na sha na rage wani abu. Da YouTube ku yi satin din Sarkin Baka TV sai ku danna mana alamar subscribe da zarar fim ɗin ya fito za a dinga sanar da ku, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta sanarwa, sannan duk bidiyon da ya ma ka danna mai alamar like. Mun gode.